farko idan ka bude group, in ka shiga group din ga wannan link din, wannan link din kenan, za ka yi pressing ka danne shi, za ka yi copy din shi. Idan ka yi copy din shi sai ka je kai free, sai ka tafi Trust Wallet. Idan ka yi Trust Wallet din wayarka, after ya bude za ka bude da app browser. Idan ka bude da app browser sai ka zo nan gurin, sai ka yi paste da link din ana wurin searching din nan, shi link din da kai wa copy ko ka paste din shi, sai ka dan taba nan. Kaga searching ba zai tafi direct ba, to za ka dan taba nan wurin rubutu keyboard ya fito. In keyboard ya fito ga dan good din nan ne cikin keyboard, sai ka taba shi zai tafi searching. Okay, after that idan munchen ya fito haka, za a gan shi munchen airdrop, sai ka ja za a ga shi nan claim airdrop 1 million MCF. To za su baka MCF din guda miliyan 1, duk wanda ya claiming za su ba shi MCF guda miliyan 1. Za ka taɓa nan claim airdrop, at least dai ya zama kana da BNB ko na 0.3 ne smart chain. To amma da farko idan ka buɗe ga wannan logo din Ethereum din, wannan logo din Ethereum din na sama, za ka cire shi ya koma smart chain. Idan ya koma smart chain sai ka taɓa claim airdrop. In ka taɓa claim airdrop, ga shi nan zai nuna gurin confirm transaction, ga shi nan sai ka taɓa approve 0.20 Pascal, amma sometimes 0.30 something ne ta claim airdrop. In kai approve shi kenan ka yi claiming din 1 million. Yanzu zan yi first na contract address din, sai wanda ya sa kuma sai ya je ya copy din contract address din. Idan ya copy din contract address din shi abun, sai MCF ba, sai ya zo nan gurin searching, sai ya taɓa searching, sai ya paste din shi wannan contract address din anan, zai fito sai ya kunna shi. Ko kuma wanda bai ga contract address din bai ba, ya je Google direct, Google. Idan ka je Google sai ka rubuta MCF token contract address, munchen token contract address, gashi nan munchen contract address, kamar haka kai ma za ka rubuta a sama. In ka rubuta ya bude ba, idan ya bude sai gashi nan munchen WSC scan. Idan ka bude shi haka ba, sai ka ja, sai ka zo ka kai fiɗin ga contract address ɗin shi na, sai ka yi fiɗin contract address ɗin shi, sai ka yi fiɗin contract address ɗin shi, sai ka je ka koma kan Trust Wallet ɗinka. Ka koma kan Trust Wallet ɗinka, sai ka je gurin adin token nan kenan ba, sai ka taba sai ka yi paste da contract address din ba. Idan paste za ka shi a fuka shi munchen finance, sai ka kunna shi. In ka kunna shi a nan kenan, to shi kenan kawai ya zama successful. In ka da ka fito za ka fitar da na gan a can ƙasa ya fito.